wannan babbar rana ce. Na farko dai ranar guda uku ne a duniya. Na farko ranar da zaka haife ka baka santa ba, sai ranar da kai aure wannan abun ba za ka taɓa manta da shi ba, sai ranar da ka fara haihuwa. To yau gashi Allah ya maka nisan kwana kai ma za ka aure. Ka gane to wannan ai babu abin da bishi. Bikin na duniya yanzu abin da ya rage kawai shi ranar mutuwarsa. Ka gane an riga an gama. Duk wani biki na duniya ya riga ya gama da shi. Allah ka sa mu ma mu kyaran karko, Allah ya kana mu ma sauran irin su auren. Kuma in ce shugaban artist na masana'antar Kaniyu da ke awar da yasa a matsayinka na abokinsa, amininsa, me za ka iya cewa? To alhamdulillah mu wannan rana dama ta mu ci, wannan yarinya yan mu ci. Tun ba a haife ta ba muke tare da mahaifinta, muka taso tare kuma muke ta sana'a tare. Saboda haka ni ma wannan na fi kowa farin ciki saboda yau mun ga auren yan mu da idan. Saboda muna fatan alheri, muna kuma fatan Allah ya kawo yan baya, wa'inda suka yi kuma Allah ya sanya albarka a ciki. Wayannan yara kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Shi an ina jan hankalinsa ya zama da iyalinsa ya toshe kunninsa don abubuwan da zai rika ji daga waje ko daga gida to ya haƙuri. Allah ya hore musu abin da za su riƙe kansu, su ciyar da kansu, su tufatar da kansu da sauransu, a kula da lafiya, a kuma riƙe Allah da annabi, a riƙe salatin annabi, da istighfari, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah. In ka riƙe wannan Allah da auren ku zai albarka. Muna fatan na 'yan baya ma Allah ya kawo su lafiya, Allah ya sanya alheri. Na gode. Amin.